Ka kai kowanne girma a kira ka ya shugaba, kar dai ka ce mafi Allah dan ba zai karɓu ba, amma ka ba shi matsayin da ba za ka ba wani ba, ni ma a haka nan tsaya kan ƙaunar shugaba. Mafaka madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Mafaka madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Allah kai ne kake mun wani ɗa ba zai iya ba, yamma ka ƙara bani himma ba zan bari ba. Allah ka minni cajin da ba za a ji ilo ba, Allah ina ta roƙo na san ba ka ga zan ba. Mafaka madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Yau ma dubin falatin sarki ka ƙara yin shi, kaiwa aba gabinta ni ma ina ta san shi. Alaifa habu Allah samun suna ta gunshi, auliya asa da su ni ko dai ba zan cire ba. Ina da kai ma'aiki na san ba zan rasa ba, kaɗai Allah yake so dan me ba zan faɗi ba. Kowa akwai gwanin fanawan ba zan kibi ba, aiki kowa da nashi nawan ba zan bari ba. Mafaka madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Allah yana son ka yarda da ni masoyinka ne, kai ne kake so ya so wannan zancen haka ne. Allah da kai yake yi waninka ashe babu ne, idan ka bar ni manzo na san ba zan iya ba. Ka bani harshen da zan taima aiki na yabo, ka ƙara faita ruhin nima a ƙarar rabo, nima ka ƙara bani dama a yasha yabo, idan ina da kai komai ma ba zan rasa Mafaka ba. madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Ka ne kake wa farki wayya abin yake ne, sarki yana wa bawa aiki ashe haka ne. Allah yana a Allah annaba Abdullahi ne, wayya abin nan yake ni ma fa ban sani ba. Ka kai kowanne girma a kira ka ya shugaba, kar dai ka ce mafi Allah dan ba zai karɓu ba, amma ka ba shi matsayin da ba za ka ba wani ba, ni ma a haka nan tsaya kan ƙaunar shugaba. Mafaka madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Mafaka madafa Muhammadu shugaban anbiya, yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba. Ya faɗi ma a aikin ba zan ki in saki ba, matar Aliyu zaki ni ban ga tamkar ki ba, mulafan mu faini sunan kina kan gaba, inda kin yarda umma na san ba zan faɗi ba.
ya yar ma'aiki ki yarda na zo gare ki binta domin dukan isa girma gidan ku aka santa ya fayyada karima kyauta nake bukata idan na samu kaunar ku ba za na tozarta ba madafa Muhammad shugaban anbiya yabo nake so na yau a gare ka ya shugaba Shehana Jabella da shi nake ta aiki mai rauda abincin shi ne ya kare shauki Gaddafi da shi ne fashe na daga baki mai ilimin nisa'i abadan ba zan bari ba La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Na so na huta amma fa ban gaza ba inda yabon ma'aiki ne ban maso ma ba ina da su a tari da kaɗan na duba Ahmad Haruna ne ku biyo ni ban gama ba